Bincike ya nuna cewa kaso 80 na halittun da ke rayuwa a duniya na rayuwa ne a cikin ruwa, inda hakan ya ninka halittun da suke rayuwa a kan ƙasa har sau 4. Ɗaya daga cikin halittun ruwa mai ban mamaki da jan hankali shine octopus. Wannan wata halitta ce da take da hannaye guda 8 da zuciya guda 3. Shin kun taɓa jin cewa akwai wata halitta da ke rayuwa a cikin zurfin ruwa wanda ta fi da yawa daga cikin dabbobin da ke rayuwa a saman ƙasa wayo da kuma dabara? Wannan dabba na iya canja launinta domin gujewa duk wata barazana da za ta tunkaro ta a yayin da take rayuwa a cikin ruwa. Sannan octopus ya kasance yana da baiwa ta musamman domin neman abinci da kuma kare kansa daga hatsari. Kamar yadda na faɗa muku dai tun farko, octopus ya kasance yana da hannaye guda 8, inda wasu daga cikin hannayen guda 3 ke da jijiyoyi da kuma ƙaramar ƙwaƙwalwa a cikinsu. Wayannan ƙananan ƙwaƙwalwa da ke jikin hannayen octopus na ba shi dama wurin yin ayyuka da dama, misali kamar wurin neman abinci da sajewa da launin inda yake domin gujewa duk wata barazana da zai iya tunkara a daidai lokacin da ya fita neman abinci ko kuma yake rayuwa a cikin ruwa. Ba iya nan baiwar wannan halitta ta tsaya ba. Octopus na iya tafiya a kan ƙasa na ɗan gajeren lokaci, a daidai lokacin kuma tana sakin wani sinadari wanda zai iya ɓoye ƙamshinta domin wasu halittun kan ƙasa kar su farauce ta a daidai lokacin da take tafiya a kan ƙasa. Sannan tana iya cire ɗaya daga cikin hannayen da take da shi domin rikita duk wani dabba da zai farauce ta a daidai lokacin da take tafiya a kan ƙasa. Duk da haka, kamar wasu halittun ruwa, wannan halitta mai ban mamaki na iya sabo da ɗan adam tare da yin wasa cikin nishaɗi da shi. Ku kasance tare da mu domin kawo muku wasu halittun masu ban mamaki da ban al'ajabi. Kar ku manta ku danna mana follow, sai an jima.